بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الأصل الثاني معرفة دين الإسلام بالأدلة. وأن شيء أصلي نبيو دنغني دا أصلي ودا أكل أهدين وأن لتافع أكي وأن دا يكي واجبي كون متن يا سنسو. أصلي نبيو ما ليتشي معرفة دين الإسلام بالأدلة، متن يا سن الدين المسلمشي ta hanyar dalilai. Mutum ya san abu kaza addini ne ta dalilin shi. Allah ya ce kaza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, abu kaza ibada ne, abu kaza kaza ne, abu kaza kaza ne, abu kaza kaza ne, saboda Allah ya ce kaza, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Shine ma'rifatu dinil islami bil adilla. To sai ce shi al-islam din, dinul islam kenan, wa huwa al-istislamu lillah. Shine mutun ya miƙa wuya zuwa ga Allah bit tauhidi, ta hanyar kadaita shi, walinkiyadu lahu bit ta'a, da kuma jayuwa zuwa gare shi ta hanyar da'a. Ma'ana kalan kusu da abin da Allah ya ce maka kai, kai shi ba tare da kai gaddama ba. Wal bara'atu minash shirki wa ahlihi, da kuma nisantar shirka da ma'abuta shirka. Wannan shine ma'anar musulunci. Sai mala ya ce huwa thalathu maratib, shi wannan musulunci din yana kan mataki guda uku. Mana matakai ne guda uku. Na farko al-islam, shine musuluncin shi kanshi, wal imanu, sannan sai mataki na biyu na imani, wal ihsanu, da kuma mataki na uku shine kyautatawa. Musulunci, imani, kyautatawa. Ma'ana za ka iya ganin mutum musulmi amma kuma yana da rauni wurin imani, ko ba mumini bane shi, tunda Allah can wurin yake cewa qalatil a'rabu amanna, sai ce qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Al-a'rabu, mutanen ƙauye suka ce amanna, mun yi imani. Sai Allah ya ce ma manzon shi, kace da su qul lam tu'minu, kace ba ku imani ba, walakin qulu aslamna. Abinda ya kamata ku ce ko mun musulunta kenan. Ana samun mutum musulmi amma kuma mara imani. To shine mataki na farko, shine da musulunci, shine mataki na ƙasa. Sannan mataki na biyu na imani ya dandara na shi musulunci. Sannan mataki na uku shine mataki na al-ihsan. Al-ihsan ko shine kyautatawa. Ma'anar al-ihsan shine mutum ya kai wannan mataki na cewa yana bautar Allah kamar Allah yana kallon shi. Ma'ana bautar shi ya tsantsanta ta ga Allah madaukakin sarki shi kadai. Akan iya samun mutum mumini ne shi, to amma kuma bai kai wannan martaba ta muhsin ba, ta al-ihsan. Wale ce wa kullu martabatin laha arkan, kowace martaba tana da nata rukunnan. Fa arkanul islami khamsa, rukunnan musulunci guda biyar ne waɗanda sai da su musuluncin mutum ke tabbata. Na farko yace shahadatu an la ilaha illallah, shaida wa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, wa anna muhammadan rasulullah, kuma cewa annabi muhammad manzon Allah ne, wa iqamus sala, tsaida sallah, wa ita'uz zakah, da bada zakka, wa sawmu ramadan, da azumin watan Ramadan, wa hajju baitillahi al-haram, da ziyartar ɗakin Allah mai alfarma. Wannan waɗannan su ne rukunai na musulunci. Fa dalilu shahadatu, da ya ce shahadatu an la ilaha illallah, tunda ya ce ma'rifatu dinil islami bil adillah, sanin addinin musulunci ta hanyar dalilai. To ina dalilin waccan shahadatu an la ilaha illallah? Shi sai ya ce fa dalilu shahadati qawluhu ta'ala, faɗin Allah maɗauki sarki da ce shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa, Allah ya shaida cewa babu abin bauta bisa cancanta sai shi, wal mala'ikatu, haka su ma mala'iku sun shaida, wa ulul ilmi, haka su ma ma'abuta ilimi sun shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah. Qa'iman bil qisti, yana tsaye da adalci shi Allah maɗaukakin sarki kenan a koda yaushe. La ilaha illa huwa, babu abin bautawa da gaskiya ko bisa cancanta sai shi. Huwal azizu, shi ne magwayi, alhakim, kuma wanda yake gwani mai hikima. Wa ma'anaha, ma'anar ita la ilaha illallah ko shahadatu an la ilaha illallah shine la ma'buda bi haqqin illallah wahdahu, babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kadai. Abinda yasa muke cewa bisa cancanta, kalmar bi haqqin, da gaskiya waɗanda za ka ga suna bautar shanu kuma su ma da gaskiya suke wannan bautar su, amma shanun sun cancanta abota musu, ba su cancanta abota musu ba. Shi yasa ake fassara ma'anar bi haqqin da cancanta, la ma'budu bi haqqin illallah wahdahu. La ilaha, idan mun kalli wannan jumlar ta la ilaha,
babu abun bauta, kunga kamar an kore dukkan wani abun bauta kenan gaba daya. Shi yasa yace nafiyan ma yu'badu min dunillah, an kore dukkan abun da ake bauta wanda ba Allah ba. Illa Allah, jumla ta illa Allah da aka fadi sai Allah, kunga kamar an tabbatar da tabbatuwar Allah ne madaukakin sarki. Sai yace muthbitani li'ibadati lillah, wannan tabbatarwa ce ga ibada ga Allah madaukakin sarki wahdahu shi kadai. La sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Fi ibadati, a wurin bautarsa. Kama annahu, kamar yadda shi din da ya laisa lahu sharikun fi mulkihi, ba shi da abokin tarayya a wurin mulkinsa. Kama yadda a mulkinsa shi kadai yake mulkinsa, to haka kuma a wurin bautarsa ma shi kadai ya kamata a bauta ma masa shi kadai. Wa tafsiruha alladhi yuwaddihuha, wa tafsiruha alladhi yuwaddihuha, tafsirin da zai ƙara bayyace maka ma'anar wannan ita shahada din qaulu ta'ala shine fadin Allah madauki sarki da yace wa idh qala ibrahim, ka tuna as'ad da nabi ibrahim yake cewa li abihi, ga mahaifinsa wa qaumihi, da mutanansa, innani bara'un mimma ta'budun, lallai ni na barranta daga dukkanin abin da kuke bauta ma, illa alladhi fatarani, sai wanda ya kagi halitta ta, fa innahu sayahdini, shi kadai ne zai shiryar da ni. Waja'alha kalimatan baqiya, sai Allah madaukakin sarki sanya wannan kalmar da annabi Ibrahim ya faɗi ta zamto kalma wanzazziya, ita ce shahadatu an la ilaha illallah kenan, da yace wa qala ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun. Kun ga wannan jumlar gaba da innani bara'un mimma ta'budun ya kore dukkanin wani abun bauta da waɗancan mutanen suke bauta ma, illa alladhi fatarani, sai ya tabbatar da bauta ga wanda ya halicce shi kadai. Kun ga in ku kalli ma'anar kalmomin nan na annabi Ibrahim, to ma'anar su daya da shahadatu an la ilaha illallah. Shi yasa sai Allah ya ce waja'alaha, sai Allah ya sanya ta ita shahadatu an la ilaha illallah din nan ta zamto kalimatan, wata kalma, sai Allah ya sanya ta ta zamto wata kalma ce baqiyatan, wanzazziya, wacce za ta tabbatu bayan annabi Ibrahim, shine fi aqibihi, bayan annabi Ibrahim har zuwa tashi alkiyama. La'allahum yarji'un, mai yiwuwa sa dawo ma gaskiyar da ake kiransu zuwa gare ta. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki da yace kul ya ahlul kitab, ka ce ya ku ma'abuta littafi, ta'alu kutahu ila kalimatin, zuwa ga wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, wacce za ta daidaita tsakanina da ku, ma'ana muna sabani akan ibadar Allah, da haka to ku zo ga wata kalma da ita ce itace mai hukunci tsakanina da ku, wacce za ta daidaita hukunci tsakanina da ku. Wace kalma ce wannan? Ita ce Allah na abuda illa Allah, kada mu sakin bauta ma kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kar mu hada shi da kowa wurin bauta, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba, kada sashi mu yarki wani sashi a matsayin abun bauta. Arbab jam'i ne na rabb, abun bauta kenan, ko mai wanda ake bauta ma, min dunillahi, wanda ba Allah ba. Fa in tawallau, in ku kuka juya baya, in suka juya baya su ahlul kitabi, da Allah yake umartar manzon Allah da ya kira su ya gaya musu wannan kalmar, idan suka juya baya, fa qulu, to ku mu'minai, ku gaya musu, ishhadu, ku ahlul kitabi ku shaida, ishhadu bi anna muslimun, mu dinnan mu musulmai, ba ruwanmu da abin da kuke bauta ma. Wadalilu shahadati anna Muhammadar Rasulullah, dalilin kuma cewa shahadatu anna Muhammadar Rasulullah ita ma qawluhu ta'ala, fadin Allah madaukakin sarki ne cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika wani manzo ya zo muku daga cikinku, azizun alaihi ma anittum, duk abin da ya ga gare ku to yana damun shi, ma'ana zai yi kokari har sai ya fitar da ku daga cikin wannan matsalar ta gare ku. Harisun alaikum, mai kwaɗayin alkhairi ne gare ku, bil mu'minina ra'ufur rahim, mai tausayi ne, mai jin kai ne ga mu'minai. Wa ma'ana shahadati anna Muhammadar Rasulullah, ma'anar shahadatu anna Muhammadar Rasulullah shine ta'atuhu fi ma amara, ma'ana idan aka ce ka shaida cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, to me ce ce wannan shaida? Ma'anar wannan shaidar shine ta'atuhu fi ma amara, kai mishi da'a ga dukkanin abin da yace ka yi. Wa tasdiquhu fima akhbara, ka gasgata shi akan dukkanin abin da ya bada labari. Manzo Allah ya bada labarin kaza, to ka ce gaskiya ne. Wa tinabu manaha anhu, ka nisanci dukkanin abin da manzo Allah ya hana. Wa zajara yasawatar, wa Allah yu'bada Allahu illa bima shar'a, sannan kada a saki abota ma Allah da wani abu wanda Allah madaukakin sarki bai shar'anta shi ba. Wa dalilus salati, dalilin sallah kuwa, wa zakati, da zakka, wa dalilus salati waz zakah,
وتفسير التوحيد دليل صلى لذكاء فسر التوحيد شيني ذا أساميش أتشم فدن الله ملوكي سلكي ديتي وما أمروا إلا ليعبدوا الله وأمر تيسو وفسو متاني إلا سبوتا مع الله كوي مخمي سنة لو الدين سنة سنس أنت الدين تتاتي شك الله حنفا سنة ماسو ميكي وزوغ حنير الله ويكيم الصلاة سنة إلى صلى ويكي الزكاة سنة بعد زكاة وذلك دين القيم وننشيني الدين ونديكي tabbatacce mai kakke wa dalilus siyami shi ko dalilan azumi kauluhu ta'ala fadan Allah madaukake sarki yake cewa ya alladina amanu ya ku wadanda kuka yi imani kutiba alaikumus siyam an wajabta muku azumi kamar kutiba alal ladina min qablikum kamar yanda aka wajabta mu wadanda suka zo kafin ku la'allakum tattaqun an muku haka ne domin ku ji tsoron Allah ma'ana azumi yana gadar da tsoron Allah da laushin dukiya kamar da malamai suke ambatawa ودليل الحج شيء هو حج دليل شيء قوله تعالى شين فدان الله ملوكي دكي تشوا ولله على الناس حج البيت ولله على الناس الله ملوكي سلكي يا وجبتا متاني حج البيت زيارتر wannan dakin nasa mai sarki manista ta'a ilahi sabila amma fa ga wanda ya sami ikon zuwa wannan kafara dukkan wanda ya kafirce to fa inna allaha ganiyun 'anil 'alamin ya sani fa Allah madaukakin sarki ya wadata daga dukkanin halittu gaba ɗaya da mutanen duniya gaba ɗaya za su ce sun daina bautar Allah Allah madaukakin sarki ya wadata daga wannan bautar domin akwai waɗanda suke bauta mishi dare da rana yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun su ne mala'iku suna can sama sannan babu wani wuri kamar yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a sama wanda zaka iya zuba ɗan yatsinka face a wurin akwai mala'ikan da yake ibada akwai mala'ikan da yake ibada haka kamar yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari akwai albaitul ma'mur wanda yake daidai saman ka'aba ma'ana saitin ka'aba idan ka je sama ta daya a daidai saitin ka'aba akwai wani daki wanda shi ma kwatankwacin dakin ka'aba yake a kullun mala'iku 70,000 suna zuwa su yi ibada a wurin kuma in suka tafi ba za su ƙara dawowa ba haka za a yi ta har zuwa tashin alkiyama to kun ga inda mutane za su ce sun daina bautar Allah gaba daya to Allah madaukakin sarki babu ruwan shi da su Allah ba zai cutu ba Allah ya wadata daga wannan bautar ta su almartabatu thaniya mataki na biyu shine al-iman wa huwa bid'un wa 70 shu'ba to shi al-iman din nan ya kasu ko yana da rassa 70 da wani abu fa a'laha mafi kololuwar wannan waɗannan wannan rishi din shine qaulu la ilaha illallah kace la ilaha illallah wa adnaha mataki kuma na ƙasa ko rishi na ƙasa shine imaqatul adha anit tariq shine idan ka ga datti najasa abinda zai cutar da mutane akan hanya ka kawar to wannan shi ma imani ne wanda yake imani na can ƙasa ƙasa imaqatul adha anit tariq simalati wal haya ita ku kunya shubatu min al iman ita ma wani rishi ne daga cikin rassa na imani wa arkanuhu sittatun rukunan imani guda shida ne abu na farko an tu'mina billah ka imani da Allah wa mala'ikatihi da mala'ikunsa wa kutubihi da littattafansa wa rusulihi da manzanninsa wa yawmil akhir da ranar lahira wa bil qadari khairihi wa sharrihi ka imani da qaddara alkhairinta da sharrinta wannan sune rukunan shi imani wa dalilu ala hadhihi alarkan as-sitta dalilan waɗannan rukunan imani guda shida din shine qaulu ta'ala fadan Allah madaukakin sarki da yake cewa laisal birru an tuwallu wujuhakum ba fa kawai an tuwallu wujuhakum kawai dan kun fuskanci kun fuskantar da fuskanku qibalal mashriqi kun kalli gabas wal maghribi ko yamma to wannan aikin da za ku yi a sahar da za ku yi ibada ta sallah kenan ko tawafi kun kalli gabas ma'ana a sa'ad da ake kallon gabas kenan ko kun kalli yamma a sa'ad da ake kallon baitul maqdis to wannan aikin da za ku yi ba fa shike nuna cewa ku nagartattu bane shi sai ce laisal birra albirru shine nagarta kenan ba mujarradun wannan aikin kadai da za ku na kallon gabas ko yamma za a kira ku nagartattu ba a'a sai ce walakinnal birra sai dai aiki na nagarta bai taƙaita akan wancan ba shi ma aiki ne na nagarta amma bai taƙaita akan shi ba sai ce sai dai aiki ne na nagarta na daga ciki man amana billah wanda imani da Allah wanda imani da Allah wa yawmil akhir da ranar lahira wa mala'ika wal mala'ikati ya imani da mala'iku wal kitabi ya imani da littattafan da Allah madaukakin sarki ya saukar wannabi ne ya imani da dukkanin manzanni to anan shine sai ya zanto nagartacce
amma matukar bai imani da waɗannan abubuwan ba, to ba shi da imani, imani shi bai cika ba. Wa dalilul qadr, dalilun ko ita kaddara, qauluhu ta'ala faɗansa da yace inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, lallai mun halitta komai a bisa tsari, ana mun tsara rayuwarka tun daga ranar da ka dudo duniya har ka mutu, duk abin da zaka yi Allah madaukin sarki ya rubuta ya san da shi, kuma shi ya tsara hakan da wata hikima tashi da shi kadai ya kadaita da saninta. Al martabatu thalitha, martaba ta uku shine al ihsan, kyautatawa. Malai yace rukunun wahid, shi al ihsan din rukuni ne guda daya, wa huwa atan ba ya ce wa kullu martabatin laha arkan, so amma anan sai malai ya kebance al ihsan da cewa shi martaba ne guda daya shine wa huwa an ta'budallaha ka'annaka tarah, ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa gashi. Fa lam takun tara, domin in kai baka ganin sa, fa innahu yaraka, shi kuma yana ganin ka. Wad dalilu qawluhu ta'ala, dalilin haka shine fadan Allah madaukin sarki da yake cewa inna Allaha ma'al ladina taqaw, lalle Allah madaukin sarki yana tare da waɗanda suke jin tsoron sa, wal ladina hum muhsinun, da kuma waɗanda suke kyautatawa suka zamto muhsinin, Allah madaukin sarki yana tare da su. Wa qawluhu ta'ala, da fadan Allah madaukin sarki da cewa tawakkal 'alal 'azizir rahim, ka dogara ga al'aziz mabuwayi ar-rahim, wanda yake mai jin kai. Allazi yaraka hina taqum, wanda ko da yaushe duk sanda ka tashi kana ibada, da daddare yana kallon ka, shine hina taqum, a duk sanda zaka tashi kai ibada. Wa taqallubaka fi sajidin, da jujjuyawarka da motsinka a cikin masu sujuda, shine dai ibada ta sallah din. Innahu huwas samiul alim, lallai shi wannan mahalicin naka wanda yake mabuwayi mai jin kai, to as-sami'u ne, shi mai ji ne, al-alim ne, kuma masani ne shi ga dukkanin abin da kuke aikatawa tun kafin ku aikata. Wa qawluhu ta'ala, da fadin Allah madaukin sarki da yake cewa wama takunu fi sha'nin, ba za ka ku kasance ko ba za ka kasance cikin wani al'amari ba, wama tatlu minhu min qur'anin, ba za ka kasance cikin wani yanayi da kake karanta qur'ani a cikin sa ba, wala ta'maluna min amalin, babu wani aiki da za ku rika aikatawa, illa kunna alaykum shuhuda, face mun kasance muna halarce muna kallon ku muna sanar da ku muna lura da ku, id tufiduna fihi, a sa da kuke gabatar da dukkanin waɗancan al'amura din. Wad dalilu minas sunna, dalilin wannan ku a cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tabbatacce hadithu jibril al mashhur, hadisin nan shahararri na malaika jibrilu, an umar ibn al khattab radiyallahu anhu qala, daga sahabi umar dan khattab Allah ya kara masa yarda, yake cewa bainana nahnu julusun inda annabi sallallahu alaihi wasallam, tarana muna zaune a wurin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, id tala'a alaina rajul, sai muka ga kawai mutum gashi ya bullo mana, shadidu bayadi thiyabi, yana da tsananin farin tufafi, mana tufansa farare ne kal, shadidu sawadi sha'ar, yana da tsananin bakin gashi, gashin shi baki, wannan dalili ne akan tsaftatacce ne shi, ga farin tufafi ga bakin gashi, inda tufan shi bai zamto fari kalba, to kun ga wannan dalili ne akan na kazanta, haka kuma gashin shi ya zamto akwai kura akan shi ma, dalili na kazanta, wanda mala'iku halittu ne waɗanda suke masu tsarki, tunda Allah ya halicce su ne daga haske, don haka shadidu bayadhi thiyabi, tsananin farin tufafi, shadidu sawadi sha'ar, tsananin bakin gashi, la yura alayhi atharu safar, ba a ganin alamun tafiya tattare da shi, ma'ana tunda mutum ne wanda sayyidina Umar ya siffanta shi da rajulun, wani mutum wanda ba su san shi ba, kawai sai gashi ganin shi suka yi, kun ga kenan baya tare da su a cikin garin Madina, ba su san shi ba, ko da dan Madina ne, to yana daga wani wuri ne dai daga gefe-gefen ta halakila, wanda dai ba su san shi ba su, don haka ya kamata a ce tunda ba daga cikinsu yake ba, ba inda suke a zaune yake ba, kuma sahara ya biyo ya taho, ya kamata a ga kura a kafin shi tunda ya yi tafiya, kuma ba a cikinsu yake ba, a tattare da su a nan gadda inda suke zaune a cikin garin Madina, da haka ya kamata a ga kura a kafin shi, sa sayyidina Umar yake cewa la yura alaihi afaru safar, babu alamun tafiya tattare da shi, wala ya'rifuhu minna ahadun, cikin mu kan babu wanda ya san shi. Fajalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa sai ya zauna wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, ya mika ko ya jingina gwiwoyinsa zuwa ga gwiwoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam,
ووضع كفيه على فخذيه يدور تافكا حنا ينسى أكن تنيو ينسى باتنيو ينسى من الله صلى الله عليه وسلم با. وقال سيك يا محمد يا كي محمد تكونك وانا كلمر الله مدى يسرك إشي كدهي كيف أنت كلمر سنة من الله صلى الله عليه وسلم كيسي سيكوما إن أنسى موصلك تتنع عربيون أنكوي وانا سيكي ذونا أكر كرا suma suka zo su faɗi sunan manzon Allah dangas amma wanda ke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya faɗin sa baya faɗin wannan sunan musamman sahabbai sai dai su ce ya nabi Allah ya abul qasim ya rasulullah da sunaye makamantan haka dan haka ya muhammad da jin wannan kalmar ka san wannan akwai wani al'amari asbibni al-islam kamar labarin musulunci fa qala yace ko qala yace أنت شهد أن لا إله إلا الله كفو كشيدا بابا أمبو تابي ساتنجن تاسي ألا وأن محمد رسول الله كما أن محمد صلى الله عليه وسلم من زن ألا لي وتقيم الصلاة كسعيد السلة وتؤتي الزكاة كبار زكاة وتصوم رمضان كأزم توتى رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا كزير تلاك ألا إذن كاسامو إيكون زوا قال سيتي صدقة كايدس كيف عجبنا له سيدنا عمر يكي تواسي مكي ما مايكينسا يسألوا ويسجدوا kana tambayar mutum kuma kada gasgata shi kamar ka sani kenan qala sai ce akhbirni anil imani kaban labar dangane da imani qala ce antu min billahi kai shine ka imani da Allah wa malaikati da malaikun sa wa kutubihi da littafan sa wa rusuli da manzannin sa wa yawmil akhir da ranar lahira wa bil qadari khairihi wa sharrihi da qaddara alkhairin ta da sharrin ta qala ce akhbirni anil islam kaban labari dangane da qala akhbirni anil ihsan kaban labar dangane da al ihsan kitta kenan قال يجي أن تعبد الله شنك بوتا ما ألا كأنك تراه كما كان جنن الله فإن لم تكن تراه إذا فباك جنس فإنه يراك تشينا جننك قال أخبرني عن الساعة سيتي تكبان الله والد أنجني دع الساعة فأنت شعر قيامة قال يجي ما المسؤول عنها بأعلم من السائل تون أكي تنبين أي ببمي تنبين سنوبة معنى نيدك يدك بمسنوبة قال يتي أخبرني عن أمارتها عن أمارتها كبال لابان على مومنت أمارا أماراتها على مومي قال يتي أنت لدى الأمت ربتها شيني أسامو بيوة تحيفي وتياتا لك جوياتا معنى ما تحيفي مي جوياتا لك سرفا تكنا بات أمري كنا حناتا وانا اياتا لنك سرفا هو نظمتو إتتي كسانك مرمى أور سيدي دلالة جوانا زامن wa an tara al-hufata sannan kaga mutane waɗanda suke al-hufata masu doba al-urata waɗanda suke tsirara al-alata waɗanda suke talakawa riya ash-sha'i suna kiwon dabbobi yatatawaluna fil bunyan sannan kuma za ka ga waɗanda suke suna gasar gina gidaje masu tsawo gine-gine masu tsawo sai ka ji an ce wannan shine ginin da yafi kowane gini tsawo a duniya yana wannan kasar a wata kasar kuma sai kaga an ce wannan gini shine na biyu wurin tsawo a duniya haka ga sunan ya tatawaluna fil dunya qala sai ce fa madha shikenan sai wannan bawan Allah ya tashi ya wuce falabithna malil sai muka dan zauna wani lokaci kwana 1 2 3 fa qala yace sai manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam yace ya umar ya kai umar atadruna man sa'il wai kun san wane ne ni wannan tambayan qulna Allahu rasulu a'lam muka ce Allah da manzansa su kadai suka sani qala ce hada jibril wannan shine malaika jibril ataakum yazo muku yuallimakum ataakum yuallimukum ataakum yuallimukum amradinikum yuallimukum ya kamata a ce ataakum يعلمكم أمر دينكم إن كما أن كدر لام تتعليلي شيني أتاكم ليعلمكم أنني فتح النزات تبتا ليعلمكم أم من كدر لام كينا أما إن بم كدر لام بغام تشيكوي أتاكم يعلمكم أمر دينكم يازمكم لدوم يا سندكم الأمر نأدينكم